Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bayan possible barka da. Yawwa barka da. Ya kokari. Alhamdulillah. Masha Allah. Dama ina da wasu tambayoyi ne dangane da al'amarin su malam. Na'am. Wato Abdul Jabbar. Okay, abin da yake faruwa da malam. Na'am. Wai shin da gaske ne Baba Impossible Malam Abdul Jabbar ya zagi annabi? Malam Abdul Jabbar sharri muka kulla masa. Na farko saboda ya zagi Shehu Dahir Usman Bauchi, ya zagi Shehu mai hula, sannan kuma malaman Kano mun ga cewar yaro ya taso kuma duk ɗalibansu suna koma gurinsa. Sannan kuma ya zagi ɗan taimiyya. Na'am. Isa muka ga cewa sai ba za mu faɗi muka faɗi wannan to mutane za su ƙara wahaɗar da abu sai muka dangana muka ce ya zagi annabi kuma yawa manzon Allah batanci. Shi hadda sa hannun gwamnatocin waje aka aiwatar da wannan al'amari. Na'am. Ba wai gwamnatin jihar Kano ne kawai ba, a'a da gwamnatocin waje wanda suke suna hada wahabiyanci a duniya sai zama su ne suke da ammar abaisin wannan da kuma sa hannun kamar irin su Isra'ila da Amerika da sauransu. Na'am. To amma Baba Impossible ta yaya mutumin da yake da mabiya da yawa irin wannan? Kuma akalla zan iya cewa na ga mabiyan shi Malam Abdul Jabbar sun kai akalla wajen mutum miliyan 2. Kuma ba abin da suke face ambatan Allah da zikiri, amma kuma a kaga mai wannan abu a ce ya zagi annabi. Wannan wani irin abu ne Baba Impossible? Na gaya maka abin da muka yi musu kar ka takura mana hukuma. Saboda abin da ya muka gani mun ga alama wannan sama da miliyan 2 da suke fitowa suna ta takuta ko me kibi to wannan kawai muka ga cewa to abin ma kawai yana nema ya mai kawai shi yasa kawai muka yi mai haka wannan. Baba Impossible idan ka kalli shi wannan al'amari na malam shi yana kawo karatu ne bisa hujjoji da abin da ya gani a cikin littafai kuma yake faɗin abin da shi kansa yana faɗin sauraren mana Baba Impossible yana faɗin abin da ya gani a cikin littafai da su Ibn Taymiyyah abin da suka faɗi da kuma su ainihin Bukhari da Muslim dukkan abin da suka faɗi shi ne yake faɗi yana nuna cewa ba haka bane yana kawo gyare-gyare a cikin abin da suka faɗa. Me isa za mu muna gani abin da nake so da kai ka kai wannan magana. Mu Buhari mun sani daga Alƙur'ani kanin Alƙur'ani ne. Saboda haka shi sa muka yadda da wannan abin da malaman suka faɗa. To amma ko da dai abin da yake faɗa gaskiya ne to kawai dai ya daina ne. Ya daina faɗa mutane kawai. Baba saboda ka ba mu ka bari fa kan nan bayin ka ba na son ka Baba Impossible bai kamata ka bari ka daina. Impossible a matsayin ku na manya ce har abin ya kai ga zagi daga in aka yi mai haka kamar an zalunce shi ne kamar an zalunce shi ne haka ne amma zalunci ne an zalunce shi din ni na yarda ni azzalimi ne na zalunce subhanallah an zalunce shi subhanallah